Yana da amfani sosai. Ka daure kawai ka sha. Umar, jadawalin wata 3 na ya kammala kuwa? Ya kamata na duba shi. To bari na baki. Wayo Allah na. Umar ya haƙuri, gari na ɗauki takardun nan na zubar da shi, bari na busar. Adireshin ma ba daidai ba ne. A ya ɓace kawai an neme shi a rasa. Na ga alama aikan da ke wuyanka sun maka yawa. Ba ni da lokacinki. Ka kuwa samo mai gadin nan? Ke ce kike tambaya ta mutumin da kika ɗauka aiki? Wannan tambayar taki da daɗi take. Idan kana so zan iya taimaka maka. Ba na bukata. Zan san yadda zan yi. Ba zan taɓa bari ka nemo shi ba.